yafe ni sai na ga rarara, sai na ga rarara, garin Kano zan je dan ga rarara, sai na ga rarara, dangi ku yafe ni sai na ga rarara, za na dawo sai ya ga rarara, ni ki yafe shi sai ya ga rarara, sai ya ga rarara, garin Kano zai je dan ya ga rarara, sai ya ga rarara, dangi ku yafe shi sai ya ga rarara, za ya dawo. Zana sanya Allah sarkin da ke a bayana shi yake gabana, gunsa nake bidar dama don cikan muradi kafin na bar garina. Burina ne na shi ne to in na je Kano ni ne in gano gwanina, albarkacin nabina Mahmudu shugabana, yau zana ɗauta kana ka nufe ni in ga rarara. Kowa yana da buri, wani kasuwa yake so, wani aiki a rana, wani ko yana karatu, wani ko ya ɗauki zance tamkar irin gwanina. In har ya rera waka jama'a suna ta ɗauka kuma har su yi fahimta a da shi fararara. Ku bani tallafi dan Allah kun ga na gaji, ku nuna inda zanabi dan Allah ne na rangaji. Ya kuke ta korafi wasu na ga a can ma kamar ba su ji, ya kuke so na yi wayani Allah taimaki almajiri ya gararara. Gari fa na biya domin magana amma fa ban gan shi ba. Na je gari na Legas, na je garin Abuja, nan ma fa ban gan shi ba. Na je garin Kaduna, Adamawa, Borno, Yobe, murya na ji ban gan shi ba. To garin Kano na zo ba mai ce da ni in koma in har ban gan ka ba, wallahi rarara. Yafe ni sai na ga rarara, sai na ga rarara, garin Kano zan je dan ga rarara, sai na ga rarara, dangi ku yafe ni sai na ga rarara, za na dawo.